Hello. Yeah. Asamla. Hussein. Naam. Hussein mo. Mana. Ay wala ka da can harka kwatu da san ka so kam na be dur kan can wala kan tijir da tamma. Kallala waya. Apama wuni jale wunda o janaba mukanna abala bo. Sai ni ko ni da wanda ne bitan ta da kuma no tu problem bon abala bo kaje mu mun san na fu mun ta la ta bo ngalai shire. Kan mun san ka banye kuwa ma. Mun ya kuma san yu hamme. Al da ka kutira. Ai ke bin yal ga na hare mun ma fa su ka ko. Ke bin yal ga na hare dun da manun ku so jana ma bo ngalai shire. Ni zanyere shire. Do ne to da kana mu mare yal lan. Dan ku da ku no da ku yi su ka bai yi kele o da la ma sama an yo so yi su gar mar sama za su kumbo hello ngum na to da namu tamandan mamila dan tam won to da su ko nyer man bala no de paro da ai o de mu bi wala ko won zama fa pakar da de mu bi maka shuru ngum pan sulu kala dan la ni ma ko tan kun la to dilman kama bilfi yado o so yi man da kana to kama ne bra le bi san san bi hamme amma bra ta adana bra ni mo ngol ni tuma dana okay ka pumbo ya bra ta ta sa bi sa bi ne ban shari ti yin mare da ba ya bin shari har sharga har kwara no sai mama sai da ki bi shari okay don wata faya amma mun ne sa ma zan kan zo ne man be no baba bi wura la ta zana turduba amma la nyere to kam woma ndaw ma no chan la ndaw no chan la patina aba bo real man mu dama no ta sa NDP nan bane ba san fa mala tu NDP nan mala kan wanke ne ni yara sama girman tambala bra bola wa pulan ka bra bora uni jela an kan ko tintam ka tin wa pulan kan ko ma am yan garla patun chan wa pulan ni ji sai ko ka yan ni patun ma ko chan ai bin da zan ka tun ma bin da kan da zan bin plan kan da bulan zan ya wannan la lo biya yana okay lur ka bra duro da ka worgo lorin da nyele de chairman lorin da nyele tunda de dun kunya worgo de kunya worgo lor ma bi mad ba mi yela ba bam pa de kala ka bon yin firma ka bin ba firma ka ma shi kam firma okay ma bi ne so yenan bi ne bitan fatima na yema ne bi kai ma bi kala to bi kan pe ma marasa je kan man po ma nga kaje babbu ko ma wa dum man ko sele so dan man dom ami bu shanin man mar sewan mun borka tinye la te dam nu jer mai da dam nu jer to na ne ka no wa nya so na ne ka ba din kan yerma di kan wala kap tu baba jirin ku ya ma ti yuma ko non popular tan dan na to do mi kan me ba ce kan ne ba ya baya to da da na ko san ni ye ma to so batir ku shama o no bonne ban shambar ma ai mata ni sami kan nam ni ko ka ta samu bele no kama be ce kan kana ka ta gidi dan fa no ma dinnan bira la la to ndimi fa nam zo kai ta samu ma ya pumbo mi nam anda yeto ful karabian di chen ma be kala zindan na ta abuna anda ne ta wannan nan to man bonni ba shamba to dozo ka astona kuyen ma mbapa aliyen nam li ba ma kaman wula le kosle hay abson ba ne to tire yelma man ma da mun man ma da ka bin yo bin abala mo be ko jula be samane kam kana tibaba kam tiro kam ka tibaba ya ni yo jamo ni ne kadin ya be bi zara jula sama ka bala nirba na ma zan kan kabe baba ko nirba ni kabe biya ne kaman la nirba ma ko su ma anya kam bala nirba ma kabe biya ne kama ni ba ma ban je la ji ma ne kama ba ya fulo nirba ni
Endi su ko ni ba ni. Abala ko ni ma ni ba na ka ba endi su ni ba. Ta ko to na kama bambam ni ba ban na ji ba bu sha ba no ko bambam ni ba. Ndo ko kala ya to ma. Ka ba ban ni ka ban ban ba. Kana mu ba so ya. Na ban ba so ka tin. To da jin musulman ya don din gwagwunin kabru ba to ai ne kan da mazu din ne gwagwunin kabru ba don ma da tunu ba ga ada sima gbapam. To bla yin kaman tupan su kaman bubba bin zonzon yi kan kanya indi sunan ma dimin ka ban yi son ma ban yan labna dilar na ka kana ta ba to la ka be to kam na kishi wo ya. Okay. Manu ko ma ce ka tunun vero. Aba. Ne ka bane ni ko to zan je fatal ma lorozo. Ai. Ni ko zan mun fatal ma lorozo. Anu de to bela. Manum yaula. Mara lafi. Wala masa baka. To amma ko sakana to amma zuwa mu bakana. Da wala ma da try ya baka ta be go shagba. Kan wani biyan manum sani. Manum biyan. Okay. Amma masudi sambe pambo. So sampan. Okay. Amma kana da daura to zuwa dinin no ko ta kana cikin fatiku. Abun bo ni ba lan na ban ko bo so ni ruke ni ba lan ka ami. Ai kiti to ko no polo ni ba ta. Okay. Ni sina point di bo. Ni sina point di bo bo. Ka point di. Bombo. Victoire de bon point. Tan fun be balazo. Kamandana ma. Adana ba mu yara sitore. Endi tunu sitore den ma. Oh. Kaman mun ka mi ko ne dis ka bu sto. Oh, bunyo masa mi. Kanyo na yo song nam sitore. Dinam ya too bad mao. Ka pumpo ya. Ni mama sandama kaman banim to tumla mama. Disiplina ban yi fatan mana an ka san su ce fatan nan su ma ka kuna. Bar moto nan kan na fata osu. Kaman ya so ni kam na tiyala ni ban kam ban tun su ce ma. Don close probe no so mun yelo. Ko ma kanan ta go ba ka ba zafi. Soran tam ne dilmani plana ban yake kana fata office ma sale yele bom agara bom ka so gani bana na karante ne kike kama diwo na ko buka ci ma kama zan lan ta taki mutu ma yorba kama ne ko na mani skule ito zan ko dinan tin yele bom tin ni yele wo yele bom ka ko du ne ma dinan tin tam ka yutre ka so kam lab tu jana abara da bu ta jan ni ga to yin ma ka ta tunanin tan fiya don la ni ga mu na to ti sa ban kan ni endi su bi sa na ni sa ba to ko ka jamu ne no ko kana ne no gana ka jan ni ga ti dum gwamnatin ma kan da tinya sai ma can ku ne fa ma tinya ban sa ban yo kunu bi ma ka samu ne kama kai ya wani ban so ma nan ne ba du zo mi la ya ne intam ka logo ma ban tan da ta ko ni tan bi gel ma ka ta ko ma da ka bi la ni so da ni bu zo den don yo ma bu bu ka bi zo da na du sa na ya saman ka inda na ki du ma ban yo na yi ne na ki no bi na yi saman ma ti wa so ka bi ya ma ma sare iya ban ba sarma ka ngana ka pamna ce ne burin ne kan ne dino ma ce na ni ka burin ne ka burin ne ku ba ne dan kan ne dino ma na ko fungira ba dan din yarma dino kan kan lari sabu to family ci ke bani ndi yore jama kan ya ba ni ba ta ba kan labna ka jamo ni ma ni ku biyan to ka na hati ku nan lan wula kan na halka to kan otulu bunyar ba ken ma ko yi wani ma ta o tuzo yan ka ba sabo tuzo yan ma ko o je zon ka bu bunye bunyan ko ka yi la yi ma yo ni sambara
Kuma na o da yi ne kaman da mana inda ali da kan kana ma ai o tin social mbara ma o tin social mbara ma o social mbara ma tama to tumbo wani mama tamu fune ora bela la sama kane haka ina so yin for now tan projin ko mamma da ku yi ne sambano har inda ajin da ni kamar ni kuma ready o tin zan mo ko ni okay ni na funda abu no madam bando ke san su okay to ma di to bera to be ma